ƙur'ani a ayoyi da yawa da kuma hadisai ingantattu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da cewa me Allah ya kaddara komai. Daga ciki akwai hadisin da Imam Muslim ya rawaito, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khalaqallahu, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya kaddara maqadiral khalaiq, kaddarorin halittu, qabla khalqis samawat, kahin ya halicci sama da shekara 50,000. kataballahu maqadiral khalaiq, Allah ya rubuta kaddarorin halittu kahin ya halicci sama da shekara 50,000. to kaga wannan me kamar yadda Allah yake cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. kaga komai da Allah ya halitta, to ya halitta shi ne yana gudana a ƙarshen kaddarar da ya ainihin kaddarta mai. Haka annabi sallallahu alaihi wa sallama yana magana da sahabban shi yake cewa babu wani daga cikinku face Allah madaukakin sarki ya riga ya san cewa wani dan wuta ne ko dan aljanna ne. Sai wani sahabi ya ce ya rasulullah fa fi mal amal, to me yasa muke aiki kenan? Afala nattaki, ba za mu dogara ba kan abinda Allah ya riga ya kaddara cewa wani dan wuta ne wani dan aljanna ne? Sai manzo Allah ya ce i'malu, ku dai ku je ku ta aiki, fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu, kowa Allah zai sauƙaƙe mai abin da ya saka halicce shi. Wannan hadisin malai suka ce in ka kalli bangaruruwan shi guda biyu, bangare na farko i'malu, ku yi aiki, na biyu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Bangare na farko yana raddi ga wayanda suke cewa ka dogara kada ka yi aiki, tunda annabi ya ce i'malu, ku yi aiki. Bangare na biyu kuma yana raddi ga masu inkarin kaddara, dan kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Kenan me akan ka zaka tashi ne kawai haikan kai aiki. Idan aka tambaye ka wani a yanzu da kake zaune kai dan wuta ne ko da aljanna, me zaka ce? Zaka ce ban sani ba. To tunda baka sani me yake akan ka, i'mal, ya kaje kai ta aiki. Mun fahimta yadda a babin rayuwar duniya yanzu da za a tambaye ka wane kahin ka mutu zaka san mai kudi, zaka ce me? Ban sani ba, ni dai abinda na sani in sahi ya tawaye zan yi kasuwa. Haka ne ko ba haka ba? Ba za ka ce bari in zo in yi ta kwana, in Allah ya kaddara kai zaka zan mai kudi, to zaka samu kudi ko ta wani hali ne. Wannan sunan shi tawakkul ba tawakkul ba. Ba za ka ce ka dogara ga Allah. Manzo Allah ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitanan. Da kuna dogaro ga Allah haƙiƙanin dogaro, to da Allah ya muku arziki irin yadda yake ba tsuntsu zai tashi tun da sahi a bazazzaban shi ba komai na abinci, kuma bai tanada shi bai aje a nan saman bishiyar da yake, saman iccen da yake, amma tun da sahi za ka tsuntsu ya kada ya shiga duniya, kursiru fil ardi, ya je ya kada ya yawata ya ci ya koshi har ya dauko mai yayan shi mai guzuri. Kaga mi yayi da ya tashi ya motsa, ya yi riko da sabab. To haka a rayuwar duniya, haka za ka tashi ka motsa, kana son ka samu ka ci jarabawa, ba zama za ka yi ta kwana ba karatu ka ce Allah ya kaddar zan ci jaraba, za ka tashi kai ka sannan sai ka maida al'amari zuwa ga Allah. Za ka tashi ka nemi kuɗi, ka shiga kasuwa, ka yi hada-hada wadda ta halatta, sauran al'amari ka sallama ma Allah. Mun fahimta? Amma rishin sanin Allah ne ka yi tsammanin cewa kai ai ba sai kai kawai kwancin ka za ka yi haka abu zai zo ya isko ka. Mun fahimta? Kaga inda haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya tura sai ya kwancin shi ce musuluncin zai yi ko ban tashi ba. To wannan annabi ne yake cewa i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Sai annabi ya karanta masa habbai magana Allah da yake cewa fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, sai Allah ya ce fa sanuyassiruhu lil yusra. Kaga mi Allah ya ce fa amma man a'ta, amma wanda ya bayar da haƙƙin da ya rataya a wuyan shi, zakka ce ya bayar, ciyar da iyali ne ya yi. Fa amma man a'ta wattaqa, kuma ya ji tsoron Allah, wa saddaqa bil husna,
ya gaskata kalmar shahada ko ya gaskata alkawalin da Allah ya yi na mutunan da ya ciyar zai mayar mai zai bashi sakamako, sai Allah ya ce fasanu yassiruhu lil yusra, da sannu za mu sauƙaƙe shi zuwa ga mai abin da yake shine sauki. Sai ya ce amma wa amma man bakhila, amma wanda ya yi ruwa wastaghna, ya nemi ya wadatu da kanshi, ya nuna ya ishi kanshi ya wadata, wa kazzaba bil husna, ya karyata kalmar shahada, sai Allah ya ce fasanu yassiruhu lil usra. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga cikin hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito, Allah da ya halicci alƙalami ya ce mishi uktub, ya rubutu, ya ce wa ma aktub, Allah mi zan rubuta, ya ce Allah yake cewa uktub maqadira kulli shay'in ila qiyamis sa'a ko hatta taqum as-sa'a, rubuta kaddara duk abin da zai faruwa sai an busa kaho. To ga wannan suna tabbatar da me cewa za a zo a yi tashi, wannan ya tabbatar da cewa akwai kaddarar da Allah ya kaddara.